idan kin isa Allah ya tsine ne ta tsine dawo duniya me ta tsine ai yanzu kwa ya dawo duniya akwai marasa kunya da za su mai da shi lahira manta ya daga shiga ban daki in kama ruwa na aje Balama a cikin aljihun babari gannan ta kai in fito in ga babu me gida dan Allah wai me kake yi wannan nuku kake tun da zuranka nake yi baka fito ka bani kudin ce bane na ga duk da wannan 1500 da kake bani wallahi sai baka san komai ya tsada bane ba ya kamata a riga canzawa ina amarya idan kin isa Allah ya tsine ne ta tsine dawo duniya me ta tsine to ai yanzu kwa ya dawo duniya akwai marasa kunya da za su mai da shi lahira manta ya daga shiga ban daki in kama ruwa na aje Balama a cikin aljihun babari gannan ta kai in fito in ga babu me kuma Balama dubu daya ce Balama zubun da Allah idan kin ga ba to kai ka ce wannan matsala ta ce dan Allah ki dauka ki ba mu banganta ba ka nemi barawanka a'a dan Allah karmi wasa babu dariya daga ni sai ke a cikin gidan nan babu kowa dan annaba amarya ki dauka ki bani ba sai makota sun ji mu ba sai mun zo muna daga murya ba dan Allah sai ka nemi inda ka ajje ta to ni ba kin ga bambancin ki da uwar gida ta kenan zan tara kudi haka in tafi ban matan dawo ko sisi baya bata oh ni da dauka kenan to daga ni sai ke fa a cikin gidan nan to sai ka ni sai ke sai ka nemi barawanka to na rantse da girman Allah duk wanda ya ci kudin nan ya ci wannan 1000 sai an yi yasin an yi bakara ba dan komai ba kawai sai dan na ga ya mutu yanzu ina fita babu inda zan tsaya sai wajen malam mai nuku kuma mai inda ne Allah kiyaye zaki ga rashin mu ina za ka zaki ga rashin mutunci a daura niyya a ina za ka ai ni hankali na ba zai kwanta ba sai maciyin 1000 nan ya zama mushi bara ma ce a dawo ka ji magana okay na ka san dazu eh dazu zan fita daki kawai sai na gani wata farar takarda a kofar daki ban san ma fa me ba sai da na duba na gani ai a ce na kan to ni dai na ga ya miki karmi wasa babu dariya ta wace mana ita kadai ce ta rage mun wallahi to ai cewa kai baka da kosisi ki yasa kuma dan cewa da kosisi ko mata za mu fito mu ga muku sirrin da yake cikin aljihun mu ne duka ai karar da mu za ku to asirin ka ya toni kenan kana da to ai ko a gida ba a bayyana in kana da 10,000 ce musu iyayen mu ma sai mu ce musu 3,000 ce da mu dau 1,000 mu ba su a to yanzu kaga ciko za ka yi a wani ciko cikon me cikon kudin cefa ne nawa ne kudin cefa nan a yanzu ai hekanin ka 3,000 za ka bayar ke fa amarya abinda kike mun yayawa uwar gida ta fa 150 nake ba ta taje ta dan yan dabarun ku na mata fa sai dai da in ga ta cika mun kula da abinci da zai na za ana wannan yasin din sai ki mutu amarya kuma kin ga na asara